kenan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زامتاش درسينا 87 hadisi mai lamba ta 594 babi na 269 al'adab al-mufrad al-jami lil'adab annabawiyya na al'imam al-bukhari muhammadu bin ismail al-bukhari rahimahullah قال حدثنا عمرو بن خالد باب قبول الهدية باب كربر كوتا yin kyauta da kuma karɓar kyauta. Haddasana Amr bin Khalid, ala haddasana Dimamu bin Ismail, ala sami'tu Musa bin Wardan, an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qal yaqul tahadaw tahabbu, ku dinga yi wa junanku kyaututtuka za ku ƙara son juna. Ku dinga yi wa junanku kyaututtuka tahadau, ka bani in baka shine ma'anan tahadau, ka bayar a baka ala wazani tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan kamar taqatala ya taqatalu taqatulan, ma'ana kowa yana ma kowa. Idan ya zama kai ake ta ba kyautar, kaga ai ba wata soyayya da za ta karu tunda kai kake ta karba, mai bakan shi sai ya gaji sai kuma ya fara kinka. shi ta annabi ya ce ka bayar a baka shine zai sa soyayya ta ƙaru. Kyauta tana daga cikin manya-manyan halaye masu kyau da ake yaban mutum in yana da kyauta. izal judu lam yurzak khalasan min al'aza falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Suna cewa laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhumu aljudu yufkiru wal idamu qattalu. Wai da ba dan cewa mashaqqa, da ba dan abu biyu ba, da kowa sai zama shugaba. Aljudu yufkiru, yawan bayarwa yakan sa abin hannunka ya kare, ja gaba kuma shi yake fara mutuwa, to shi yasa kowa sai koma baya. Abinda ake so ga mutum jarumta da kyauta. Jarumta da kyauta su ne siffofin da ake so ga mutum. To suka ce laulal mashaqqatu, in banda akwai wahala a cikin jarumta, akwai wahala a cikin kyauta, sadan nasu kulluhum, da kowa ya zama shugaba. Sai dai aljudu yufkir, yawan bayarwa yakan sa abin hannunka ya kare. Wal iqdamu qattalu, in kana gaba kuma sai kake fara mutuwa, to kowa sai koma baya a jashi, kowa sai rike abin hannunsa, to sai a rasa manya da yawa. Shi yasa suka ce ba mutumin da Allah ya azurta shi da kyauta kamar guguwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yushabba birrihil mursala, ana kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da guguwa. Ka san dai da guguwa take tasowa, komai ɗebowa take yi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin kyauta, komai bayarwa yake yi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa idza lam tajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu.
huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal birru sahilu. Wai idan ka zo nema gurinsa wajadtahu ya tahallala, zaka ga fuskarsa tana walwali, kai fa da ka zo nema to shi yana murna da zuwanka. idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. In ka zo nema gurinsa zaka same shi yake murmushi, ka san mafi yawa mai karba ne yake murmushi ba mai bayarwa ba, to shi da zai baka shi ya fi ka murna kai da ka zo karba. Idan ya rasa abin da zai bayar sai ransa, to zai iya ɗaukar ran ya baka, sai dai kai ka ce a tunda ina da ɗaya kai ma na ban ma naka. Sai ce shi teku ne, duk inda ka zo masa za ka same shi a cike, sai ka ɗiba ka sha ka wuce. To kyauta bambancinta da sadaka, ita sadaka ana wa wanda ake jin tausayi ne, ita kuma kyauta ana wa wanda ake girmamawa ne. Shi yasa ake ba gwamna kyauta, a ba shugaban ƙasa kyauta, a ba wa malami kyauta, a ba wa annabi kyauta, a ba wa mai kuɗi ma kyauta. Saboda kyauta ita ana yin ta ne don a girmama wanda aka ba, ita kuma sadaka an fi yi wa wanda ake tausayawa. Ka shiga wahala ko kunci ko tsanani, to sai a yi maka kyauta, a maka sadaka. Ita kuma kyauta girmamawa ce. Za ku ga mafi yawan kyauta ba kuɗi ba ne. Na'am? Mafi yawan kyauta ba kuɗi ba ne, wani abu ne kamar za a ce za a yi babban bako, sai a ɗauko, kwanan aka ba mu wani katako, ka gani na kalli katakon ta ciki nawa, aka ce ai wannan girmamawa ce sosai, wannan katakon da ka gani katakon ma koma girma ce ai wannan muhimmin al'amari ne a baka wannan katakon. To kaga shi ma yanzu ya zama kyauta wannan katakon. Katako ne aka yi masa kwalliya, aka yi masa ado, aka rubuta sunayen ma a jiki, aka ce tunda ƙasar Sudan ce za ta bamu, muka taru mu da yawa, sai aka ɗauko katako a cikin wani abu, kaga aka ɗaga sama aka nuna mana, aka ci to ungo. Kaga wannan ya zama shi ma zama kyauta yanzu ta duniya. Wani kuma sai a yi maka na kwalba, shi ma an taɓa bani na majalisar dokoki ta ƙasa, wani na kwalba haka shi ma daga kwamitin police affairs suka ba mu na peace menene ambassador waye, shi ma wata kwalba ce haka, aka dan mata wani kwana haka, aka zo aka daga aka ce wani ya zo ya ganta a ofis dina ce kai mala an baka wannan ai wani babban al'amari ne, cani kaga da tura ta maza kaga zamani yanzu ya zo da wata kyauta kuma sai a kankare katako a yi masa wani shaf mai kyau, sai a ce award ne a baka, samu kwalba a yi mata wani shaf ita ma a miƙa ma, a kankare wani ta wata roba, wani ma na roba na ga an yi, wani ma da aka kamun daga kasashen yarabawa, wani dan gilas ne shi ma ka dan yi masa dan kwalliya haka, sai aka dan ɗora wani abu haka ya dan yi kwana, shi ma musamman suka taso domin su ba da wannan kwalbar. ce to mun gode Allah saka da alheri, ka gani sai ka ajiye ta, kwalbar ce ga ta. Wani kuma abin nan takarda za su samu su yi mata design su ma, sai su taso. Akwai wata kungiyar ɗalibai na arewa gaba ɗaya, su ma suka kawo mana wani abin nan frame haka da wani zane haka a ciki, shi ma aka ce ai wajen mutum nawa daga jihohi suka haɗu don a miƙa mana wannan ɗan frame ɗin. Kaga ashe wannan ita ma nau'i ne na kyauta, ba kowa ake ba sai ana girmama mutum sai a bashi. To kaga wannan shi ma sai mu sashi a cikin layin mai kyauta da girmamawa. To za ka ga kuma wata ran sai a ɗauko ƙur'ani a baka, in ka je makarantu na addini sai a maka kyautar ƙur'ani. Ko ƙasashen larabawa akwai wani akwati da suka ba mu ƙaton akwatu, mun ɗauka duk riyal ne a ciki. wani turare ne duka bai fi tsawon ɗan yatsan nan na ba, a tsakiyar wannan katon akwatin aka sa shi, kawai ragowar sai aka yi kwalliya da wata jaddar duma, dan tsakiya aka dan wani dan binci na guri sai aka samu kwalbar turare dan hikkun nan sai aka sa shi a tsakiya,
su da aka ba mu muna tunani to yanzu wannan mutum ya je wata katon mota zai siya, wani katon gida zai siya, duk ka gama lissafi. Muna zuwa aka bubbuɗe, aka yage takarda, aka buɗe, sai ga wani ɗan turare ɗan tsirin a tsakiya. Wani ud ne mai tsada, ɗan kaɗan dama ake zuba shi, ɗan kaɗan, to shi ne a tsakiya. To shi ma ga wannan wani nau'i ne na kyauta. Amma ka ga me ko a miƙa ma shi a kwalba ƙanƙanwa sai ka rena. Amma da aka nemi akwati guda ƙatuwa, aka saka shi, aka yi mata design, aka saka almiski ja, aka saka a tsakiya, kaga an baka wani babban al'amari. To kowanne akwai irin nau'in kyautarsu. Wasu turare, wani garin ma an kaje goro, sai kaga an kawo ma goro, shine girmama su. Wani garin ma kai rogo, su kuma rogo yana da daraja, sai a kawo maka rogo, to an girmama ka kenan, da ɗan yajin dangwala haka da mai. Rogon da gashi a gefen titi ana siyo, amma su a gurinsu yana da daraja. To waɗannan abubuwa duka shi yasa kowane al'umma da irin nasu kyauta. To kuma girmamawa da yin kyauta abu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama an masa kyauta kuma ya yi kyauta. A cikin littafin Nail Autar na Ash-Shawkani ya kawo fasali akan kyaututtukan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya karba da sunayen waɗanda annabi ya karbi kyaututtukansu. Ya karbi na sarakuna, ya karbi na shugabanni, ya karbi na sahabbansa, ya karba daga, sai dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata ɗabi'a, in dai kai masa alheri to sai ya saka ma. Dama ya gaya mana hadisi, man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku abin kirki kai masa sakayya. Idan ba ku samu abin da za ku saka masa ba, yace ku yi masa addu'a har sai kun ji cewa kun saka masa. Kaga ashe abu ne mai kyau yin kyauta da kuma karɓar kyauta. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyauta tana ƙara soyayya. Kuma ko a gidanka ko matarka ce, inda tana ganin ka da bakan leda, zaka ga murmushinta yafi yawa. Kuma musamman kyautar bazata, tana son wani ɗan kunnen ka tara kuɗi baka gaya mata ba sai ka siya, sai wata ran an zo kawai an ka abinci, ce ina da wani bayani kafin ki tashi, ko za ki ɗan yi murmushi, yi murmushi ce to ko za ki ɗan kawai da kanki kalli nan, a kala ka fito aka ce to zagayo ziyo ki gani, ko ɗan rufe idan ki gani, sai ka aje mata wani abu ta buɗe ta ga za ta ji daɗi a ranta. Yasa annabi ya ce ku dinga kyauta tana ƙara soyayya. Duk mai baka ma sai ka ji kana son sa kawai. To shi yasa wannan koyarwa ce ta ashe addinin mu ba rowa, ba kankamo a cikin addinin musulunci, ba rowa, ba kankamo, ba rashin kyauta. Kai kyauta, kai sadaka. Kuma za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana ta gaya mana hanyoyin kashe kuɗi tun daga ganima. Yace wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Da aka samo ganima sai Allah ya raba ta, yace waɗanda suka fita neman ganiman a ba su 4/5, 1/5 din kuma a raba shi 6. haka ne yace ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Shi ma Allah sai ya raba shi 6. yace innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa bin sabil faridatan min Allah. Allah ya raba inda za a saka zakka kashi 8. ɗaya daga cikin 8 din nan anan Allah yake so a saka zakka. Kan zakka ta fita daga bangare 8 din nan. Sai ya fara da abin tausayi sune al fuqara wal masakin. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Allah ce ku fara yaƙi da talauci, yaƙi da talauci, yaƙi da maskananci, karyewar tattalin arziki, a ɗora jama'a a yi musu hanyar da za su samu abin da za su ginu. Shi yasa zakka ake fara rabawa talakawa. Ko malamai suka ce in an zo raban zakka kowa a bashi da ɗan kauri-kauri, kada ka yi ta guntu-guntu. Misali ka fidda zakkan miliyan 1. Miliyan 1 zakkan miliyan 40 ce. Ba a fitar da miliyan 1 sai an mallaki miliyan 40, sai ka rike 39. To wannan ɗayan ana so aƙalla ka raba ta 20.
ka ba mutum nawa kenan? Mutum 50. In ka raba ta 100 fa mutum nawa? Mutum 100. 10,000 so 100 miliyan 1. To mafi karanci abin da ake so a raba ta 100 a ba mutum 100. 10,000. Abin da ya sa malamai suke ganin 10,000 ijtihadi ne. Suka ce akwai sana'o'i, mu kanmu mun yi nazari akan sana'o'i za su kai kusan 30 masu gudanar da wannan kasuwancin jarinsu bai wuce 10,000 ba. Duk mafi yawan masu sana'ar turawa wanda zai shafi irin masu sai da aya, masu sai da yalo, masu sai da ɗata, masu sai da kwakwa, masu sai da karas, masu sai da ayaba, masu sai da lemo, duk wanda ka bashi 10,000 kace ba ni na 10,000 tun tsirewa zai da dariya. Akwai sana'o'i sun fi 30, in ka ba mutum 10,000 kace ba ni na 10,000 babu abin 10,000 da za a baka. To banda kuma wannan masu tura kenan kaga yana da ɗan nauyi. To akwai kuma masu sawa a kafaɗa, sana'o'in da ake sawa a kafaɗa. Sannan akwai sana'o'in da ake ɗorawa a ka, irin masu sai da doya, masu sai da gurasa, masu sai da kifi, su ana za a iya kaiwa 10,000 shi mai abin. Masu sai da turmi, sana'a duk da ake ɗorawa a ka, da sana'a da ake rataya irin masu sai da gwanjo, masu sai da kaza, masu sai yawa, to kaga 10,000 kuɗi mai yawa ne. So da haka za ka iya tayar da tattalin arzikin mutum 100 da miliyan 1. Kuma abin mamaki na Allah, sai ka ga mutum jarin bai kai 10,000 ba, amma sai ce maka matarsa 2 da 'ya'yansa 6, kuma kullum sai sun ci, ko da bai kai naka daɗi ba suna ci. Ka duba Allah, yana ci da shi ta ƙarƙashin wannan da iyalinsa, wanda shi kansa da rubuta abin da yake kashewa yake ƙarshen shekara zai ga ɗan abin nan abin da ya haifar masa ba kaɗan ba ne. Akwai wani da wani ya bashi 200 sai ce to Allah ka yi haƙuri, na baka 200, sai ce kaga 200 nan da ka bani za ta ware min matsala ta yau da daddare ta gobe da safe. Ice yanzu na je naira 100 zan ba su san abin da za su yi ta su 100. Da safe za a siyo kulli na yin koko na naira 60, gasara ta naira 60, a sai musu kosai na naira 40 su tafi makaranta. Saboda haka wato shi yasa ake son a dinga fitar da zakka, a dinga kuma taimaka jama'a. Kuma Allah ta'ala ya ce kawai ka dinga ma ba da kuɗi. Yas'alunaka ma za yunfiqun wal ma anfaqatum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil. Suna tambayan ka ina za su ciyar da dukiyarsu, ka ce to iyaye da yan uwa da talaka da miskinai da marayu, duk inda za ku kashe kuɗi ku kashe akan waɗannan. Da haka rowa ba ta cikin addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne na tausayi, addini ne na bayarwa. To amma baya so ka zauna kuma ka zama mai aƙidar karɓa. Tunda addini ne na bayarwa, kai ma kai ƙoƙari ka zama mai aƙidar bayarwa ba mai aƙidar karɓa ba. Saboda karɓa larura ce, bayarwa kuma daraja ce. Shi sa annabi ya ce hannun sama ya fi daraja akan hannun da ke ƙasa. So da hannun sama shi ke miƙawa, hannun ƙasa shi yake karɓa. Don duk wanda zai baka ka karɓa dole sai ka yi ƙasa da hannunka sama da nasa. So da tun da saka maka zai, kaga hannunka ba zai da haka kuma ka ce karɓa za ka yi ba. In kai haka to ba ka karɓa ba. In an yi haka dole kai kuma kai haka ka tare, ba za ka yi haka ba. In kai haka har abada ba zai shiga hannunka ba. Yasa ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Wal yadul ulya hiya al-mu'ti, ita take bawa, wannan kuma ita kuma qabid mai karɓa ce. Saboda haka addinin musulunci ya koyar da wato yin alheri da kuma yin kyauta. Ko matarka ce ko mahaifiyarka ce ko yan uwanka ne, in kana musu kyauta za ka ga har Imamu Shafi'i yana cewa yawan kyauta ma yana kauda hassada. Idan kana da shi a cikin abokanka sai Allah ya ɗaukaka ka duka fi su arziki,
za ga suna cikin damuwa don kana ba su sai ga ka kashe. Haka a cikin gidanku danginka da 'yan uwanka ba za ka rasa ko a ɗakin ku ɗaya ko cikin ku ɗaya in wani ya fi wani sai hasada ta shiga, to za ka kashe wannan hasada ce da kyauta, za ka kashe wannan ƙyashin ne da kyauta, sai ka ga kyauta duk ta warware matsaloli da dama. حدثنا موسى قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت قال كان أنس يقول يا بني تبازلوا بينكم فإنه أود لما بينكم. Anas ɗan Malik ne yake wa ‘ya'yansa wasiya, ya ce, ya baniya, ya ku taron ‘ya'yana, Allah ya ba shi ‘ya'ya da yawa. Shi Anas, mahaifiyarsa Sulaimin ita ta ɗauko shi, mahaifinsa ya rasu. Ta kawo manzon Allah, sallallahu alaihi wasallama, shi ta ce, ya Rasulallah ga ɗa ka dinga aikensa. Sai Anas ya tare a gidan manzon Allah shekararsa 10 yana hidima. Wata rana sai annabi ya kawo ziyara gidansu Anas. Sai suka ce musu sallah lokacin duha ne, sai annabi ya ce a katabar ma aka kaɗe ta aka yayyafa mata ruwa, annabi ya shiga gaba, sai Anas da wani maraya suka tsaya a bayansa, sai ita ummu mulaika kaka Anas sai ta tsaya a baya. So da aka gama sallah sai annabi ya daga hannu yana, dama an gama nafila zaka iya daga hannu kuma ka roƙi bukata, bayan farilla sai dai azkar, bayan nafila kuma za a iya daga hannu. Sai annabi ya daga hannu yana addu'a, sai ta ce ya Rasulullah kakkamanta da ɗana Anas ka sa shi a ciki. Sai ce Allahumma ksir malahu wa waladahu wa atil umrahu wa adkhilhu aljanna. Annabi ya roƙa masa abinda duk mazaunin duniya abu uku yake so, sannan a lahira abu ɗaya kake so. To sai annabi ya roƙa masa fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. Idan ka samu abu ukun nan, wato yawan 'ya'ya da yawan kuɗi da tsawon rai, to ai ka gama da duniya. Saboda in ka samu 'ya'ya kawai babu kuɗi matsala ne, sannan aka yi ta baka kuɗi aka hana kaɗa, shi ma yaka ka shiga damuwa, sai ga duk abin nan da ka tara baka da mai cin gado. To sai aka haɗa masa biyu, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, sannan kuma aka ƙara masa tsawon rai, duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Anas akwai ƙauli uku a kan shekarunsa, wasu ce 90 yayi da 7, wasu ce 100 yayi, wasu ce 100 yayi da 10 a duniya, saboda yawan dukiya tsakanin shanu da raƙuma da awaki da tumaki, sai da ta kai bayan gari ya koma ya je ya kafa garinsa daban saboda 'ya'yansa sun yawa. Bayan ya kafa garinsa ma sai da ya kafa makabartarsa daban, kawai zuriyarsa ake binnewa. Shi sa an tambayi wata jikarsa nawa ne zuriyar Anas, sai ta ce zo mu je makabartar mu ka kirga. Duk wanda ka gani a nan a kwance a makabartar nan, to daga cikin zuriyar Anas dan Malik ya fito. Da haka sai ta kirga kabari, wata ra a samu kabari 90, ta ce to kaga wannan 90 banda wanda suka shiga gari, banda wanda suka yi hijira, banda wanda ba san da suke ba, iya waɗanda suka mutu a cikin familinsa aka binne su, kaga dai ga 90 abin ne, mai rai ko ban san adadinsu ba, duk daga zuriyar Anas. Kuma sai da ta kai shekarun da ya kasa azumi, saboda ya yi shekaru da yawa, sai dai a tara miskini 29 ko 30 a girka musu kaɓakin abinci su ci su ƙoshi a bakacin azumin Anas. To shine ya tara 'ya'yansa ya ce ya baniya, ya ku 'ya'yana, tabazalu, albazalu da hadaya duk maganansu, tabazalu ku yi kyauta baina kuma a tsakaninku, ku dinga yi wa juna kyauta, fa innahu awaddu, shi yafi jawo soyayya lima bainakum a tsakaninku, zai jawo muku soyayya. Kuma za ga ko a cikin yara wanda yafi kyauta yaran sun fi sansa. Saboda haka kyauta tana da kyau, ka koya ma 'ya'yanka kyauta, ka raba su da rowa. Babu man lam yaqbal al-hadiyata lamma dakhala al-bughd fi an-nas. Babun wanda ya ƙi karɓar kyauta saboda ƙiyayya ta shiga tsakanin mutane. Ita kyauta iri uku ce. Akwai wanda zai maka kyauta amma ajiya yake yi. Shi yasa mutane, malamai suka ce akwai hanyoyi guda 5 da mutane suke roƙon mutane kuɗi. Akwai maula, akwai bara, akwai tumasanci,
akwai roƙo, akwai raraka. Raraka, to ita raraka mafi yawa mutanen ƙauye ne suke wa mutanen birni. Idan kana da 'yan uwa a ƙauye kana birni, mai ya taho haka kawai sai biya ya je gidan wata makociya ce da Allah zan kama kajin nan biyu nawa, zan tafi da su birni, ki bari zan da miki da kuɗinki. Tarab ya kama kaji biyu ya sa a kurki sai ya taho da su. Yana zuwa kai sallama sai ya ce a alhaji ai na zo ne mu gaisa kuma ga wasu 'yan kaji aka kawo. Ce to masha Allah, Allah saka da heri, a shiga da su ciki. Sai an jima ce bayan ya ci abinci ya sha fura na ce to alhaji za mu koma. A ce a za a koma? Ce kai da Allah duba akwai wasu kayan nan da na ware, ta riga da wando da ya ciki da hulan nan da takalmi, ɗauko masa. Ga kuma wannan 5,000 a gaishe da su inna. Ce to an gode, Allah saka da alheri. To kaga yara da ke ka. Ka ci kazan 1,000 ka biya wajen 20,000. Don kuwa miƙo kajin sai ka ce to za mu koma, to a gaishe da su malam Maudu, to a kiyaye, Allah kiyaye hanya. Sai ya wuce sai ya tsaya ya sake da alhaji zan tafi, to masha Allah, Allah kiyaye hanya, a gaishe mana da su. Sai sake tsaya sake zuwa, alhaji zan kama hanya, to masha Allah. Idan ya gade baka ɗauki ishara ba ya ce to alhaji ina da magana, wallahi kajin nan da na kawo ranto su ne, dama na ɗauka in na kawo za a ɗan bani wani abu sai in biya su, nima ɗan samu wani abu. To tun da dai na ga yanzu an ce in gaida gida, to ko na kajin a bani da Allah. Ko ce ma bai da kuɗin mota. So wannan shine raraka. Su ko masu maula su ne masu caɓa kwalliya da ado, wataƙila ma fi ka kwalliya. Wani mukullin mota zai riƙe, zai ce wallahi yau dai an tashi abin ba a cewa komai, kawai ɗan 10,000 za ka ban zuba mai. Da ganinsa ka san ya fi ƙarfin 10,000 ai. Wani kuma kati zai zo maka da shi na asibiti. Kuma shi mai maula in yanzu sai kira wani, kai ya sunan mai gidan nan, 'ya'yan gidan kamar mutum 4, ga yamin sunansu. Yana da mahaifiya, me sunanta, ya sunan da kai da ka gani zaka san ya san ka. Dan fara tambayar ka zai, ya su ya mai jiki, ya hajjiya, alhamdulillah, ya yara duka, ya suwa ne sun tafi makaranta ko, alhamdulillah. Duk ya kashe ma jiki. So da haka sai ya kawo maka wani abin tausayi wanda in ka kalle shi ka san kawai dai yanayi ne ya canza, ba wai haka yake ba. Ko ya fito, wani ma zai fito ma da 10,000. Wallahi ka ga yau yanzu na kai matata asibiti, amma 10,000 na tashi da shi, kuma 30,000 aka rubuta, na rasa inda zan sa kai. To kaga 10, ai ma dai ko 10 a samu a ƙara, to kawo ba komai a haɗa haka a ba su haƙuri. To 10 taka ita sai a mai da taka a jihu, wannan 10 ita ce tarkon, ita yake kamu. In kun ji shekaran jiya a rediyo an kama mana wani dan babur mai tuka daidaita sau. Shi yadda yake, idan aka hau babur din ana tafiya, sai ya ga dama ya fahimci wannan hajiya ce da dan yawa mai dan abin nan haka a hannunta, to da ya dauke ta da ya fara tafiya sai ya dauko waya sai haka to sai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mata ta ce ta mutu, mata ka zo tsoro, ta mutu yanzu, Allah da mata na asibiti, inna lillahi, yanzu ba sai yanzu fitowa ta ke ina raji'una, kai sai mata su ai an hada masa wani abu, sai su har hada masa mai 2,000 mai 3,000 su har hada su bashi, sai ya aje su a nan, sai ce zai ji zuya tafi asibiti, shikenan ya gaba. Ko in ya dauki waɗanda ya ga ya dauka, saboda haka sai ya ce, sai fasa ihu ya daura hannu a ka, sai ce ɗansa ne ya faɗa rijiya, ko babarsa ce ta mutu yanzu, aka yi waya ta mutu, inna lillahi raji'una, sai taka birki, lafiya, baba ta aka aiko yanzu ta mutu, inna lillahi raji'un, babanka ta mutu, sanni kaji, Allah ji kanta. Ko gashi yanzu ma na fito wallahi da safan na raji'una, ce ba komai, sai su bubbuta mata da tausayi, sar hada sai ya kame. To inda Allah ya za a kama shi, wata mata ya taɓa mata, sai sake ɗauko ta, ita ta gane sai ta shiru,
kawai yana tafiya ya saki abin da ya fasa ihu, lafiya. sai ce wa wane ne matarsa ce take asibiti za a yi mata tiyata, yanzu aka joga ta nan ana buƙatar jini, an ce tana suma. ta ce inna lillahi na ji'una, tuni yanzu gashi ban fito da kuɗi wa ranar taimaka ma, ko za mu je nan da kai, nan kusa da ofishin hisba ɗin na akwai gidanmu. Shi ko bai ɗauki ishara ba. sai yayyo kwana tana zuwa bakin hisba ta ce jama'a ku taimaka min, kun ga kai kaza kaza ke, shi ne aka shigo da shi. to kai haka to saboda haka aka tambaye shi, ce wallahi shi dai ya yi ta kame. suka ce to abinda za a yi a sanar da mutane, tunda ba a san iya waɗanda yawa haka ba, kuma ba a san ko zai daina ba. to shine aka yi, duk jama'a sun ji hira da aka yi da shi da abubuwan da yake yi. shi kuma akwai wani nan wajen gidan abin wajen mall din nan, shi kuma yaro yake samu ɗan shekara kamar 10 sai dankara masa lemo aka ko doya, sai samu doya manya-manya kamar guda 10 sai dankara wa yaron, sai kawai kana tsaye sai zo tsaye a bakin mota kai na gumi, baba dan Allah, baba dan Allah, ne da Allah tun safe baba na Allah ya ban yi ciniki ba. sai tausayi ya kama ka, sai ka ce to ta nawa ce doyar, sai ka siye. shi kuma yana can a baya da wata doyar a cikin buhu, da ka sauke wannan sai sake dankara mar, kana shiga mota sai zo tsaya, baba wayo Allah, baba me ya faru, wallahi baba tun safe wuya na wayo doya. sai ka ce sauki. kaga wannan yana so duka ita masa ciniki a haka. akwai ko mai lemo, ni wanda na ga mai lemon ma na siya, sai kuma na kuma ganinsa lemo haka, yaro gashi ya yi gumi, an ɗora masa lemo kuma ba duk gaba cike leman kamar dai ba a ma yi ciniki ba, kuma ga yamma ga wajen bayan isha. nace to a siya, aka samu leda aka yi ta zuba na sai so ne ce mun ai wannan kuma shi ma ɗazi ya siyi leman. ashe yana nan da shi a buhu a can baya, da ka sai ya zo ya sake cika masa, da an ga wata mota ta yi fake sai a sake cika masa abin nan din, tunda an san zaka ji tausayi. wata kowa da muka samu sai ta samo yaran haya kamar guda 5 sai ta ɗinka musu uniform na makaranta, ta ɗinka musu uniform. saboda haka kana yin fakin sai ta zo da yaran sai ta fashe ma da kuka, inna lillahi raji'una, babansu ya mutu, ni nake sana'a, nake wanke nake biya musu makaranta, ya zuga shi an kore su, tambi ba biya ba, ka taimaka. to kaga duk mai imani ya ji an ce makaranta kuma yaro kuma har ma ga uniform kuma uwa da kanta tana biya, to dole tausayi ya kama ka, sai ka ce to shikenan ungo, ita kuma abin da take kenan. akwai kuma wanda shi kuma hanta yake samu, in ya samu hanta sai dandaka ta, sai shafa ta haka a jiki, sai kawo bandeji sai ya daure, kaga jinin zai tsatsafo, jinin ya tsatsafo shikenan sai to yana dingishi, yana maka dingishi, yana dingishi. zaka sai ce maka ai bai daɗe da karyewa ko kaza ba aka abin nan ɗinsa, yanzu an rubuta masa magunguna, jiya bai bacci ba. da kaga irin wannan kai ma Allah kake ku rabu saboda abin ba kyan gani, sai ka ɗauko wani abu ka bashi sai ya gaba. to kowa dai ya san dabara da sai ya dinga karɓa wani abu hannun mutane. to duk wannan shi ma nau'i ne na maula, tunda wani abu ne za a nuna maka ko na tausayi ko na ganin girma, kuma ba haƙiƙanin gaskiya abin da yake faruwa kenan ba. akwai wanda ma yake samu sai ba wani yaro baliyar, sai yaron ya kama bacci kamar ya suma, sai ya ɗauko shi zo gindin masallaci sai ya tsaya da shi, sai ka ga yaron nan a wargaje kamar zai mutu, sai ce maka ai maganin da ake ba yaron ne ya ƙare, shi ne ya shiga kwama, ka taimaka ka ba da kuɗi. to da kaga wannan tausayi zai kama ka, an gaya ma hadisai da ayoyi, irhamu man fil ardi, sai kai maza ka ɗauko ka ba. to sai masu roƙo, su ma masu roƙo suna da nasu usulubi.
wani in kai sarki ne ya sa abin da zai gaya maka irin na sarauta, su dodo su zaki su damusa su kura su waye. Wani da ya gama fito daga ɗaurin aure ce ga su nan ahlus sunna, gemun su ba dan kwatana bane, kun yaƙi bid'a, kun kauda bid'a, kun fatattaki bid'a. Yace wannan fa ya kamata a bashi. Allah kafin ya juyo wallahi ba bashi. Maza kai juyo ce ko ga su yan izala ba sa kyauta ba sa. Tun da an samu haɗuwa maza kai ce wani kai sallama mana shi, maza sallame shi. In baka ba juyawa zai kuma ai. Ce maza sallame shi tun ana wannan barin. To shi maroƙi kenan. Shi yasa tun a da ake ba maroƙi abu dan bakinsa. Akwai wanda shi tsoron bakinsa ma sai ake bashi. In tun yana faɗa alheri in baka bashi ba gobe kuma sai juye sai maka sharri. To sai ka bashi. To haka nan kuma mai bara, mai roƙo, mai maula, masu tumasanci su kuma hira suke zuwa wajen masu arziki ko masu kuɗi. Sai a zo a ta kawo labarin makiyanka da irin abin da ya same su, kai kuma ya ji daɗi. Ayewa na saura kaɗan ya faɗi. Allah su ba sun fiye shugabanni wannan su ta karɓa kuɗin shugabanni. Ayi wato makinan naka saura iris Allah kai. To sai sun gama can 11 dare suke zuwa zai 12 an kusa bacci sai a kare da su. An gama ce to Alhaji za mu tafi gida, to ai ba wani dan ba ku wani abu ko sai ka kuɗi a basu. To sana'ar tumasanci akwai wanda su sana'ar su kenan, da haka suke cin abinci, da haka suke cefane, da haka suke ci da iyalansu. Duk musulunci ya rushe wannan. Kofar da ya bari shine akwai aikin tausayi da aikin jin kai da aikin rahama da aikin taimako. In abin tausayi ya tabbata mutum ya alheri. To kuma duk da haka ko da mutum ya maka ƙarya in ka ɗauka ka bashi, kai dai ladan ka na nan a wajen Allah, domin ka yi ne da kyakkyawan niyya. Kuma wata ran zurfafa a cikin binciken ma ba shi da wani amfani, don mafi yawa in ka bincika sai ka gama wani aikin tausayin ba za ka yi ba. Yanzu wata mata ta zo ta same ni a ofis, kawai tana shigowa ta fashe da kuka. Jibi za a ɗaura aure na kuma babu katifa. Ba katifa? Kaga ita kuma ta zo ta ga muna aurar da zaurawa, don haka abin tausayin da za a yi mana ce ba katifa. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ta ce to wallahi dai gobe kuma so hudu ana sa auren ana daga, kuma in ba ta kawo, ya ce in dai ba a tare a wannan ba to kawai a fasa. To sai na ce to abinda za a yi ki je ki dawo gobe, akwai mai kawo mana katifa da zan masa waya. To gaggawar da ta dinga yi, na ce ki bari zuwa gobe mana, a ita dai na ce a'a kin ce jibi za a ɗaura a wadar, ki bari zuwa gobe. To da na ga gaggawa ta yawa kawai sai na ji wani abu a raina, sai na ce wani ɗan hizba, kai ku je matan nan ka ga gidansu. To nan ne fa aka fara wasan kura. Ku je ka ga gidansu gobe, ba sai ta zo ba sai ka ɗauka katifa ka kai mata. Da suka fita ta ce masa ai sauri take, amma dai za ta ba shi lambar mijin, za ta ba shi lambar mai katifar. Shikenan kawai ta watsar da shi ta yi tafiyarta. Shi ko bai da ya gaya min me ya faru ba. Gobe kawai daidai wannan lokacin sai ga ta dawo, tana zuwa sai ta shigo ta miƙo takarda ta ce ga lambar mai sai da katifar. Sai ce kamar ya mai sai da katifa, ga lambarsa. Sai ce to ki koma waje, sai na kira, ce kira lamba wannan, na ce ku kira wannan lambar wayar, tambaye shi waye shi, tsakaninsa da Allah ku ce daga ofishin hizba ne. Sai ce wallahi wata mata ce a unguwarmu ta bani lambar nan, ta ce duk abin da aka bugo aka ce min na ce duk abin da aka ce na ce sun ce to na ce bayan Allah me yasa me ki sa ki kai haka? Ita dai da Allah a yafe mata. Na ce a'a wai me yasa, wahala ce ko talauci ko wani tsanani kika shiga? Dan wata ran mutum yakan yi ƙarya ne dan ya fita daga wani tsanani. In akwai tsananin shi ma akwai buƙatar a taimaka miki. Amma me yasa kika shiga wannan sana'a? Ba da wata magana. To kaga da babu mu tsaya wannan ba, kawai tun farko da an ɗauki kuɗin kawai an bata an tafi, mu da mun samu lada ko ma me. To amma yanayin da ta nuna sai zama dole yana buƙatar a yi bincike. To in ka ce duk abin da za a yi maka abu na tausayi sai ka bincika, to wata ran za ka ga alherin ma ba za ka yi ba.
kawai yasa an kaga abin tausayi kawai wanda kake jin za a samu lada kawai ka bayar ka wuce kawai haka tsaya wani bincike. yanzu haka wani ya zo ya ce wallahi wata bazawara yake so amma ta ce ita 100,000 za a bata. ya je ya samu mata su kuma mata ya kalallame su tausayi ya kama su kawai suka samu don Allah malam bayan da za a samu na ce 100,000 wasa ce to ai dai ko har hadawa za a bashi na ce a'a na ce ina yake ya zo kai me ya faru wallahi yau kaza ana ta waye wata 3 ta bashi na ce to abinda za ka kira ta gobe ku zo in dai tana son ka tsakani da Allah ai ba za ta dora maka abinda ta san yafi karfin ka ba. na ce ku zo da suka zo sai ta ce kace min wajen wanka za mu kuma gashi ka kawo ni hizba. na ce to an fara to ya aka yi haka ce wallahi malami ce min yana da wadata yana da hali yana da kaza yana da kaza yana da kaza ce min ma yanzu kuɗin ma wani ya ba ajiya ya tafiya yana jira je ya karɓo. na ce to mu kuma nan zuwa ya ce mana yana neman taimako kin ɗora masa abin da ba zai iya ba. to sai muka ga auren da aka fara shi da abin da ba za a iya tun yanzu ba akwai matsala. a ina kake kaza wace sana'a kake babu cikakkiyar sana'a a ina za ka aje tan aure babu cikakken inda zai aje tan anya auren. na ce to ke kin ga wannan Allah ne ya taimake ki da an yi auren nan ma matsala za a samu. na ce ba shi da cikakkiyar sana'a kuma a wata 3 ka ce wai 30,000 wai da 3 ka hada 33,000 ma ba maganta ba kuma ka ce an ce aina za ka aje ta ka ce wani ne ce zai baka aran gida bai ma baka aran gidan fa ya zo hannunka ba. na ce to saboda haka na ce ku mata ku dinga bincike duk wanda ya zo ya ce yana son ki to a bincika abu 5: addininsa, halayensa, sana'arsa, lafiyarsa, daga kuma inda ya fito ina ne asalin gurinsu. domin wani ya auri wata sai da suka fi 'ya'ya 5 ya gudu an nemi yanzu garinsu duk inda ya faɗa ƙarya ne ya bai yanzu iyayenta da wahala da 'ya'ya 5 ɗin ya gudu. saboda haka hanyar kashe kuɗi a musulunci da samun lada kusan ma hanyar kashe kuɗi ibadar kashe kuɗi ta fi jawo mutum aljanna da gaggawa. ayyukan da za ka yi na jin kai da kuɗi suna da yawa. حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة قال أهدى رجل من بني فزارة للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة فعوضه فسخطه فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول يهدي أحدكم فأعوضه بقدر ما عندي ثم يسقطه ويم الله لا أقبل بعد عامي هذا من العرب هدية إلا من قرشي أو أنصاري أو ثقفي أو دوسي. yace a hadara julum wani mutum ya ba da kyauta min bani fazarata ya fito daga kabilan bani fazarata ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama naqatan taguwa ya zo ya ba annabi ya ce wa annabi ga ashe shi kyautar da yawa annabi kyauta ce da neman iri fa'awwadahu sai annabi ya musanya masa ba to bayan lokaci sai annabi ya ce to kai kuma ungo abinda annabi ya bashi ya ninka nasa sau 10 domin shi taguwa ɗaya ba annabi da annabi ya tashi mai yamma sai da ya bashi 10 ashe shi ya ɗauka irin 100 za a bashi sai aka ga ya ɓata rai da aka ga ya ɓata rai sai annabi ya ce me ya faru sai aka ce abinda ka bashi ne ya gaya masa kaɗan ashe yadda yake jin labarinka cewa an baka abu ɗaya an ka tashi wa mutum sai ka ninka masa sama da 100 to sai kuma ya ga ninkin 10 ne shine kamar mutum ne ya baka 100,000 da ka tashi kai kuma ya ka bashi miliyan 1 shine yake jin haushi shi abin da ya ɗauka ka bashi miliyan 10 100,000 sau 100 fa'awwadahu annabi ya musanya masa fata sakhatahu sai ya ji haushinsa fasami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ala al-minbar yaqul sai na ji manzon Allah saboda wannan abin da aka yi manzon Allah ya hau minbari sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi yace yuhudi ahadukum dayan ku zai zo ya ce min ga kyauta
fa u'awwiduhu musanya masa bi qadari ma indi gwargwadon abin da ke hannuna summa yaskhatuhu sannan ya ji haushin abin da na bashi waymullah na rantse muku da Allah daga yau la aqbalu ba'da ami haza min al-arba hadiyatan babu wani mutumin kawai da zai karo zai ban kyauta an karba tunda ba dan Allah suke kyautan ba na daina karɓar kyauta kowa illa min qurash in kaga mutum ya min kyauta na karba ba quraishe ne wanda shi yake jin daɗin ya maka kyauta ba dan ka musanya masa ba au ansari ko mutumin madina su dama kamar kyauta ma hali ne a gurinsu ba ma mai rowa har yau a madina duk wanda ya je aikin hajji ko ya je umara aka ga mutanen madina yadda suke haba da mutane akwai wani mutum kawai muka haɗu da shi muka gaisa a harami ya gamu da 'yan najeriya mu wani balarabe muka gaisa ta mutunci yadda tambaye mu najeriya da yadda ake zaune da sunna da zama sai ce mana da allah in ba za mu damu bayan isha yana gaita mu cin abinci a gindin dutsen Uhud yanzu an yi wani gunin design haka da ake zama da haka in ba zai ba mu samu mu haɗa a can muka je bayan isha muka je muka tsaya can ko sai gashi ya zo da motarsa da motar hotel a bayansa ta ɗauko abubuwan da ya siyo aka zo aka sa wani faranti ya fi tebur ɗin nan girma aka juye abinci a leda shinkafa sannan akwai wani mandi irin ɗan ƙaramin rago ɗin nan sai aka ɗauko ragon gaba ɗaya an sa shi a tukunya ya dafu akwai katuwar tukunya da ake saka ragon gaba ɗaya a shafa mata mai sai a yi masa dahuwar tukunya aka ɗauko shi haka aka ɗora a tsakiyar abincin aka zagaye da lemo aka zagaye da ruwa aka zagaye da menene to har yanzu mutanen madina suna da wannan alheri shi yasa annabi ya ce ba zan karɓi kyauta ba sai daga bakurai ko mutumin madina saboda mutanen kirki ne au saƙafi ko kuma daga ƙabilan banu saƙifa su ko mutanen saƙif su ma mutane ne masu kyauta kuma masu alfahari da kyautar da haka ba don ka biya su ba au dausi ƙabilan su abu huraira kenan ko kuma mutumin dausu yace to waɗannan ba sa ba da kyauta don a musanya musu ba raraka suke yi ba kyauta suke ta gaskiya da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yace wato kenan wannan yana nuna mana idan mutum kaga mai yin kyauta ne don a mayan masa irin na mata wanda suke kira biki shi biki fa har zuwa yake ya kura mace za ta aurar da yarta kin ba ta 10,000 kin zo aurar da naki ta ba da 20 to in za a yi ta gaba sai kuma an tashi daga 20 sai ki ba da 30 a naki na gaba sai ta ba da 40 a naki na gaba sai ki ba da 50 to idan kika ba da 10 aka baki 10 kika ba da 10 aka baki 10 sai ki ce ba ta so na da biki so sai a yanke sai a daina bikin amma in tana karawa ha akwai lokacin da biki yake zuwa fa ya kai miliyan 1 so da haka shi yasa wata da an ce za a sa wata alalle hankalinta ya tashi duk anan kudin mata yake karewa wata kuma bikin da take yafi 10 wata biki 20 ne duk abubuwan nan 20 sun mata hidima a lokacin bikinta in nasu ya tashi sai ta yi musu hidima to kaga wannan wala tamnun tastakthir kakkai alheri kana neman ƙari cikin fassara da aka wani aya akwai kai alheri kana neman a ƙara ma saboda haka shi yasa annabi ya ce ba zai to ko yanzu kaga mutumin da zai ma kyauta ne kuma yazo tsira ma ido an ce na Aisha radiyallahu anha idan ta ɗauki kyauta ta ce a kai gidan can sai ta ce ma bawan da zai kai tsaya ka ji me za su ce idan ka ba su kyautar idan ya miƙa su ce ka ce mata muna godiya Allah saka mata da alheri idan ya zo ta ce me suka ce sun ce Allah ya saka miki da alheri su ce to su ma bari in mayan musu Allah ya saka musu da alheri domin kyautata ta zama firi ba wani abu da suke bi na bashi sai kyautata Allah zai biya ni so da annabi ya ce wanda ya maka alheri fa qultu jazakallahu khairan faqad ablaghta fi thana duk mutumin da ya baka kace Allah ya saka da alkhairi to ka kure kamus din yabo ba wata kalma da zaka gaya wa mutum ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce tafi ka ce jazakallahu khairan bahaushe ya ce sakallahu khairan sakallahu khairan jazakallahu khairan Allah ya saka ma da alkhairi jazakallahu khairan sai ce sakallahu khairan to wannan to ita ma sai ta ce jazakallahu khairan din domin da jazakallahu khairan dinka
da jazakallahu khairan ɗinta su zamo kai ɗaya. Ina kyautarta ta zama firi sai Allah ya bata sakamakon kyautarta. Kun gane abin da ake nufi? Yanzu mutum ya ɗauki wannan handset ɗin ko nawa ake sai da shi ya baka, in ka ce jazakallahu khairan kun zama ɗaya, baya binka komai, baka bin sa komai. Wannan kalmar jazakallahu khairan Allah ya karɓe ta ya fi wannan handset ɗin da ya baka. To ita na Aisha in ta baka sai ta ce kuma jazakallahu khairan, kai ba abin da zaka faɗa kenan ba. To jazakallahu khairan ɗinka da jazakallahu khairan ɗinta sai su tashi a sikun nan doki. Wannan kyauta kuma da ta yi sai Allah ya bata lada, tana haka take yi. To sai mu tashi a nan babul haya'i, babun kunya.